Masu kallo kuna tare da tashar ISD Global Media. An sauke Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi na biyu daga kan karagar mulki, yayin da Aminu Ado ɗan gidan tsohon Sarkin Kano ya maye gurbinsa. Sakamakon hakan ya ji hankalin jama'a dangane da cewa siyasa ta shigo cikin masarauta. Hakanan masana na cewa anya hakan zai haifar wa da Kano ɗa mai ido. Yayin da ake tunanin gwamna Abdullahi Umar Ganduje da shi da Sarkin Kano Sunusi Lamido kamar ba sa ga maciji. Duk da ana ganin cewa gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi ƙoƙarin daidaita tsakaninsu, amma abin ya ci tura. Yanzu haka tsohon Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi na biyu na ƙoƙarin shirin komawa Taraba da zama. Yayin da Aminu Ado ɗan gidan Sarkin Kano Ado Bayero ke yunƙurin zama a kan karagar sarautar Kano. Masu kallo kuna tare da tashar ISD Global Media. Don neman daɗaɗɗen shirye-shiryen ku danna subscribers sannan ku danna ƙararrawa. ISD Global Media ta ku ce.